faru ne na kayi tagumi me ya faru ne? Kai dai bari na gaya ma wallahi jahilci bai ba a rayuwa. To ban gane ba. Ɗana ne yake nema ya ƙure ni ko in ce ma ya ƙure ni. Dan naka ne ƙure ka? A'udhu billahi an samu matsala. To ya kai? Wai tambaya ya mun shine nace ina da wani haziƙin aboki. Idan na tambaye shi yawan amsa sai in je in gaya masa. Kai tunani mai kyau. In ka san ni ma na dan je Islamiya da ina dan yin fashi. Yawwa abokina. Shi yasa na ce masa bari in shiga ban ɗaki kafin in fito. Ne faka na fito nan. Allah ya kawo min kai kuma. Warai kuwa. Wani dan Allah in tambaye ka. Da Fatiha da Alhamdu wacce ce tafi yawan ayoyi ne? Wato an ban manta ba kana ji ka san dai ina zuwa Islamiya. Ita Fatiha da kake ganin ta ayoyinta guda 18 ne. Ita kuma Alhamdu 15.